danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a kan kari. 'Yan bindiga sun kona gidan hakimin Dapchi. Ku biyo ni sannan a hankali zuwa cikin shirin namu domin jin cikakken wannan labari da nake ɗauke muku da shi. Kana muna ƙara sanar da sabbin ziyartar wannan tasha tamu mai albarka da cewa kar da su manta su taɓa alamar subscribe kana su taɓa alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a koda yaushe. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A cikin shirin namu na yau za ku ji cewa 'yan bindiga sun kona gidan hakimin Dapchi. A Najeriya wasu mahara da ake kyautata zaton mayakan Boko Haram ne sun kai hari garin Dapchi, inda rahotanni suka ce sun buɗe wuta wanda ya tilastawa mutanen garin tserewa zuwa daji. Ba a san yawan adadin mutanen da harin maharan ya shafa ba a garin na Dapchi da ya sha fama da hare-haren Boko Haram, kamar yadda jaridar BBC ta ruwaito. Wani mazaunin garin ya shaidawa BBC cewa mutanen sun zo ne da yammacin ranar Litinin 18 ga watan Mayu na shekarar 2020, inda suka buɗe wuta suna ta harbe-harbe. Mutumin ya ce, "Ina cikin gida sai na ji harbi, abin da ya tsoratar da ni kenan, sai na gudu zuwa bayan gari. A can ne na haɗu da mutane da dama da su ma suka gudu." Ya ce, "A nan ne na ji ana cewa ai maharan sun kona gidan Hakimi, ko da na je na gane wa idona sai na tarar sun kona gidan." Mutumin ya ce kafin maharan su kona gidan Hakimin sai da suka kwashe kayan sawa da na abinci, daga nan ne kuma sai suka sawa gidan fetur suka kona shi. Ya ce ko da maharan suka je gidan Hakimin ba su tarar da kowa ba, domin duk mutanen gidan sun gudu da suka ji karar harbi. Mutumin ya ce shi dai bai ga gawa ko ɗaya ba, domin duk kusan mutanen garin sun gudu sun shiga daji da suka ji harbin farko, sai ɗaiɗaiku ne kawai suka rage a gidajensu. Ya ce daga baya sun ji labarin cewa sojoji sun shigo garin, amma kuma sai da maharan suka shafe kusan sa'a guda a cikin garin kafin jami'an tsaro su shigo garin. Har yanzu dai jihohin da ke arewa maso gabashin Najeriya na ci gaba da fuskantar hare-haren 'yan bindiga a lokuta daban-daban. Matsalar tsaro a Najeriya matsala ce da ta ƙi cinyewa, abinda wasu ke ganin gazawar gwamnati wajen kawo ƙarshen wannan matsala da ta'addabi al'ummar ƙasar. Jaridar Aminiya Daily Trust ta ruwaito wannan labari, inda take cewa mayakan Boko Haram sun kai hari Dapchi. Wasu 'yan bindiga da ake zargi mayakan Boko Haram ne sun kai hari Dapchi, headquarter karamar hukumar Bursari da ke jihar Yobe da maraitan Litinin. Wata majiya ta shaidawa wakilin jaridar Daily Trust cewa maharan sun bankawa gidan Hakimin Dapchi wuta, sun kuma balle shaguna, sannan suka yi awon gaba da kayan abinci da wasu abubuwan. Wani mazaunin yankin da ya yi magana da wakilin Daily Trust ta waya ya ce da kusan karfe 6 na yammaci aka kai har a daidai lokacin da mazauna garin, waɗanda galibinsu musulmi ne, ke shirye-shiryen shan ruwa. Masu tada kayar bayan sun yi ta harbe-harbe kan mai uwa da wabi, amma daga bisani harbe-harben suka lafa, in ji shi. Amma a yanzu da nake magana da kai muna jin harbe-harbe ba ƙaƙƙautawa daga ɓangarori daban-daban na garin. Na yi amanna sojoji ne suke ɗauki ba daɗi da maharan.
kamar yadda jaridar Aminiya Daily Trust ta ruwaito wannan labari. Domin tabbatar da sahihancin wannan labari sai ku ziyarci shafin BBC Hausa da ke kan intanet da kuma shafin Aminiya Daily Trust shi ma da ke kan intanet. Dukansu sun wallafa waɗannan labarai da muka kawo muku. Alhamdulillahi, duka a nan muka kawo ƙarshen wannan labari namu. Sai ku tare mu a cikin wani sabon shirin namu mai zuwa. Muna ƙara godiya da jinjina a gare ku masoya wannan tasha mai albarka. Sannan muna ƙara tunatar da sabbin ziyartar wannan tasha tamu mai albarka da cewa kar da su manta su taba alamar subscribe, kana su taba alamar ƙaraura domin a sanar da su da zarar mun ɗora sabon shiri.